kifi wanda shi yayi koramin sa ruwa na kogi ya zarce gulbi. Wani yabo yau zani raira a gurin ma'aiki da bai zunubi. Annabi dan gatan halitta shi ɗaya ne bai zarce kowa. Sai mu ninka dubin salati wurin biyayye dan Amina. Mazan da shi ɗaya rabbi ke wa salati ni a iya sanina. Sannan kuma dan sa aka yi duniya hada kiyama mai Madina. Ga aljanna a lahira wanda ya fi masoyi zai shigewa. Annabi wanda